أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار yawwa musulmi ina muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci gaisuwa mai dadi ko mai tsalki sa'annan mai albarka wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yau lahadi 11 ga watan ramadan hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin makka zuwa madina ina da shekaru 1444 wanda ya daidai da 2 ga watan April haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023 Allah madaukakin sarki ya saki hade mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja da fatar Allah madaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatun mu har yau dai muna cikin bayani akan khalifan musulunci na uku wato Uthman bin Affan dai daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna dai daga cikin suruka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya aure iyaye annabi guda biyu sa'annan wanda Allah ya albarkata da ciyar da dukiyar shi dare da rana wajen ciyar da hanyar Allah gaba wanda ya halarci ya kuka da dama tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam sa'annan wanda Allah madaukakin sarki ya albarkata da muhimmin aikin nan na tattara alqur'ani mai girma wanda ɗaya ne daga cikin ayyukan musulunci waɗanda babu wani aiki wanda ya girman su
ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara masa haban annabi yadda. Amin. To da yake kun ga lokaci na ta tafiya. Ba mu ko cin mu fara tafsir ba. Don haka za mu yi kokari yau a gurguje mu taƙaita komai. Domin mu ga cewa mun kammala wannan bayanin na wannan khalifan na musulunci yau. Ta yadda gobe za mu shiga cikin gundarin tafsiri na Alƙur'ani. Don haka yau karatun zai zo da taƙaitawa matuƙa. ‘Yan munci za mu ci gaba da bayani a kan Usman. Tabbas za mu iya karatu mai yawa. Da tun farko fage ne wanda aka buɗa domin karatu a kan Usman. To da sai mu yi amfani da azumin bana da azumin baɗi. Duka muna bayani a kai shi kaɗai. Mu fitar da kowace matsala tare da isnadinta. Mu tattauna asanid da mutun. Mu fitar da abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Mu tace mu zubar da gurori. Domin ku an yi masa habbai ƙarya, ƙarya mai yawa. Domin a rusa mutuncinsu. Domin a zubar da ƙimarsu ga idon duniya. Wa ya'aba Allahu illa an yutimma nura. Shi ku Allah bai yadda ba. Girman nan na sahabbai yana nan har abada. Girman nan na sahabbai yana nan har duniya ta ƙare. Kuma Allah ya riga ya ba da labari cewa ya yadda da su. Don haka duk campaign na mai campaign da da'awar mai da'awa da ƙaryan mai ƙarya ba su isa su zubar da ƙima ta sahabbai ba. To a taƙaice dai mun ji yadda babban khalifan musulunci Usman bin Affan ya tattara Alƙur'ani, wanda ta ƙarƙashin wannan tattarawa ce al'ummar musulmi ta samu hutawa. Da yau ana nan ana rikici kan Ƙur'ani. In ka ja wannan ayar wancan ya ce da'ifiya ce. Da ba za ka iya karatun Ƙur'ani gaban mutum ɗari ba, domin kowa na shi karatu daban-daban. To amma sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan aikin mai albarka ya sanya shi. Asalin fara shi ga hannun Abubakar As-Siddiqul Akbar. Sa'an nan daga baya Usman ya ɗauki aikin shi kuma. Aka dawo akwai ayoyi da Abubakar ya tattara Ƙur'ani waɗanda bai sa ba. Shi dai ya yi iya nashi ƙoƙari. Farawa ce akwai wanda zai zo ya ida kammala aikin. Wanda sai daga baya sa'an nan ne su Zaid bin Thabit suka aikin sake tattaro waɗannan ayoyin. Zaid ya ce akwai aya a ƙarshen suratul Tauba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم To wannan ayar wannan babban sahabin Zaid bin Thabit yace da bata yace sai da nazo ina ta bincike
ana dauka copy na alqur'ani daga hannun sahabbai wani a cikin alluna wani a cikin fatu wani a cikin kaza wani a cikin kaza wani ma cikin abin da ke cikin kirazan su wanda suka haddace yace fa wajattu akhira surati bara'a ma'a Khuzaimah bin Thabit to sai ne samu karshen wannan surar ta bara'a suratu tauba ga hannu wani sahabi da ake kira Khuzaimah bin Thabit laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim wannan shine hadisi na 3103 a Al-Jami' na Imam Tirmidhi sa'annan yazo a Sahihul Bukhari hadisi na 4986 haka ma akwai irin wata aya a cikin Suratul Ahzab aya ta 23 wanda ita ma Zaid bin Thabit yake cewa faqattu ayatan min suratul ahzab yace na rasa wata aya a cikin suratul ahzab na duba cikin abin da ke hannunmu banganta ba yace kuma kuntu asma'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha yace da can lokacin annabi naje yana karanta ta yace falta mastu hasina ne meta fa wajadtuha nasa meta ma'a Khuzaimah bin Thabit ta ne same ta a gurin Khuzaimah dan Thabit yake fa alhaqtu ha fi surati hasini sa ta cikin surati inda nan take inda na annabi yake karanta ta wannan ayar kuma ita ce minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا wannan ayar ya duba cikin copy na Qur'anin bai same ta ba ya dudduba cikin abin da ke hannun su bai same ta ba lokacin da Abu Bakar ya rubuta yasa aka rubuta Al-Qur'ani wannan lokacin ba a samu wannan ayar ruwaice ba don haka aka lalaba lokacin Uthman sai gashi ya same ta ga hannun Khuzaimah bin Thabit don haka ya dauki wannan ayar ya rubuta ta a daidai inda take cikin Al-Qur'ani to haka dai zaka samu an yi irin wannan aikin aiki ne wanda yake mai yawa Zaid bin Thabit tare da committee da suka yi aiki sun yi aiki mai yawa kuma aiki mai kyau to sai dai kamar yadda yake al'ada ta dan adam babu aikin da za ka yi face sai ya samu wanda ya ji cewa bai gamsu da aikin ba dole sai ka samu waɗanda sun gamsu da waɗanda ba su gamsu ba don haka aiki ya rage kan khalifa a ci gaba da yi ma mutane bayani domin a gamsar da su su fahimci muhimmancin yin wannan aikin domin akwai waɗanda ba za su iya fahimta ba kai tsaye aka ci gaba da bayani mutane kowa ya gamsu a wannan lokacin sai aka samu wani babban malami babban sahabi wanda shi ko bai gamsu ba sai dai shi ma ba wai bai gamsu da aikin gabaki ɗaya ba a yana da alamomin tambayoyi a wasu wurare cikin aikin da aka yi wanda su kuma makiya musulunci sai suka rika yadawa suna nuna kamar bai gamsu da aikin gabaki ɗaya ba a cikin aiki akwai abin da bai gamsu da shi ba wanda muhimmi cikin abubuwan da bai gamsu da shi ba shine bai gamsu da committee da aka nada ba yana ganin ya kamata ya shigo cikin committee amma ko ba a sa shi ba yana da ilimi kuma yana da cancantar ya shigo cikin wannan committee to dan me ba a sa shi ba malamai suka ce jama'a Usmanul Qur'ana Usman ya tattara Qur'ani wannan sakahu
fil masahib sa'annan ya kwafe shi a cikin mushaf mushaf daban-daban wa arsala ila kulli ufuqin bi mushafin sa'annan ya aika ga kowace kowace alƙariya kowace kowane irin babban birnin musulunci ya aika da kwafi wa amara bi ma siwahu min alqur'ani fi kulli sahifatin aw mushafin an yuhraqa sannan yace dukkanin wani kwafi da ake da shi canda wanda bai da tabbas wanda ana iya samun rudu yace to a kona shi domin a zauna lafiya wa arsala almushafa ila alkufa sai ya dauki kwafi ɗaya na alqur'ani da suka rubuce ya tura shi zuwa ƙasar kufa ma'a huzaifa bin al-yaman tare da wani babban sahabi da ake kira huzaifa bin al-yaman sahibu sirrin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kariha zalika ibn mas'udin a wannan lokacin ƙasar kufa babu kamar abdullahi dan mas'ud shi yake karantar da su alqur'ani kuma a wannan lokacin ko ga abin da ya shafi hadisi da fiqihu bai da tsara a cikin ƙasar kufa sai ga huzaifa bin al-yaman ya zo da kwafin qur'ani daga khalifa yace gashi inji amirul mu'minin yace a rika karantar da mutane don lokacin da usmanu yayi kwafis na qur'ani idan aka aika kwafi a ga wata ƙasa cikin ƙasashen musulunci sai an aika musu mai karantar da su kaga kamar an tube abdullahi bin mas'ud daga aikin kenan an kawo wani wanda zai karantar da su wannan kwafi na alqur'ani to fakare hazalika ibn mas'udin sai abdullahi dan mas'ud ya kiyamace haka iskana yara saboda ku yana gani annahu ahqqu bi an yaquma bi jam'il qur'an shi yafi cancantar a nada shi ya shugabanci committee na rubuta alqur'ani na tattara alqur'ani lima lahu min sabiqatin saboda abin da ke gare shi na gabaci yana cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wanda babu shakka game da wannan don haka yana da gabaci cikin musulunci da ya kamata a yi amfani da wannan gabaci a sa shi cikin committee kuma ko a cikin committee a nada shi shine shugaban committee wa makanatin fil qira'a da kuma matsayin da ke gare shi wajen karatun alqur'ani ai lokacin da annabi yace khuzul qur'ana min 40 dawa ya fara sai yace mene ibn mas'udin da abdullahi dan mas'ud ya fara don haka tun zamanin annabi an san shi makarancin qur'ani ne mahaddacin qur'ani ne an san shi kuma har annabi ya bashi certificate na iya karatun qur'ani yace ko bayan wucewa ta in kun tashi karatun qur'ani to ku rike shi ga hannun abdullahi dan mas'ud wa ubayyin da kuma ubayy bin ka'ab wa mu'adhin da mu'adh bin jabal wa salim maula abi khuzaifa da salim maula abi khuzaifa yace waɗannan hudu su karantar da duniya alqur'ani kuma wannan hadisi ne muttafaqun alai yana a sahihul bukhari asahu kutubil musannafa hadisi na 3597 sa'annan yana a sahihu muslim hadisi na 6488 annabi ya ba su wannan certificate don haka yana ganin cewa ya cancanta ko kuma ya fi cancantar a sa shi committee amma ba a sa shi ba kun ga wannan ba challenging din qur'ani yake yi ba a yana challenging usmanu dan me ba a ba shi wannan aikin ba alhali shi ana shi ganin ya fi cancanta don haka abdullahi bai gamsu ba ya tashi yayi har wasu kudubobi yana nuna rashin jin dadi ga abin da aka aikata mai tare da cewa manzon Allah ya ce a amshi alqur'ani ga hannu nai me yasa ba ayi ba shi kuma Uthman bin Affan yana da wasu dalilai na daga cikin waɗannan dalilan Abdullahi bin Mas'ud bai karanci dukkanin qur'ani surori 114 ga hannun annabi ba surori 70 da wani abu ya karba ga hannun annabi sauran surori 40 da wani abu ya karance su ne daga hannun wasu sahabbai
To akwai sahabbai irin su Zaid bin Thabit waɗanda duka surorin 114 ga hannun Annabi suka karance su. Akwai irin su Ubayy waɗanda sun karbi surori 114 ga hannun Annabi. Yana ganin su suka fi cancanta bisa ga Abdullahi bin Mas'ud. Wanda shi kanshi dan Mas'ud da kai ne kamar yadda zamu ji yayi itirafi ya faɗi cewa bai amshi Qur'ani da duka ga hannun Annabi ba. Sa'annan Nabiyu Abdullahi dan Mas'ud yana da sabanin fahimta inda ya koma ɗayan gefe shi kadai dukkanin al'umma suka koma gefe ɗaya game da wasu surorin Al-Qur'ani. Misali Fatihatul Kitab. Abdullahi dan Mas'ud yana ganin in an tashi rubuta Qur'ani walo dai a ki rubuta Fatihar gaba ɗai walo ku in za a rubuta ta tare da kowace sura. Idan aka rubuta Baqara aka gama sai a rubuta Fatiha, a rubuta Ali Imran a maimaita Fatiha, a rubuta Suratul Nisa'i a sa Fatiha, a rubuta Suratul Ma'ida a sa Fatiha, a rubuta An'ami a sa Fatiha, a rubuta A'raf a sa Fatiha, a rubuta Anfal a sa Fatiha, a rubuta Tauba a sa Fatiha, a ci gaba da haka. In ko an ga cewa rubuta Fatihan yayi yawa to kada ma rubuta. Ai da ma ana rubuta Qur'ani ne domin gayya bace ko? To ita Fatiha tana bacewa? Yace ba ta bacewa. Su kuma sahabbai akwai waɗanda suke tsinkar nan gaba in ba a rubuta Fatiha ba sai an waye gari. Ana kallon cewa Fatiha ma ba Qur'ani bace. In ko an ci a kama rubuta ta a rubuta ta a rubuta ta kun ga aiki ne mai yawa. To ya saba yana ganin cewa shi bai yadda ba sai dai ayi haka. Kaga Uthman yana da dukkanin hujja ta cewa ba sai ya sa dan Mas'ud ba. Saboda ya saba mu dukkanin saura. Sauran sahabbai ciki irin wannan tunanin nashi. Nabi yana ganin cewa qul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq yana ganin cewa ba ayoyin Qur'ani bane. Addu'o'i ne aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ka fasara qul a'udhu bi rabbin nas kace ina neman tsari ga hannun ubangijin mutane, ina neman tsari wurin ubangijin mutane, ko kuma ina neman tsari daga ubangijin mutane, ina neman tsari daga ubangijin falaki. Qul aka ce ko kace, don haka yana ganin addu'o'i ne kawai aka ba Annabi cikin wahayin da Allah ke saukan mai, amma ba a rubuta su cikin Qur'ani. Don haka Qur'anin Ibn Mas'ud da ya rubuta bai rubuta qul a'udhu bi rabbin nas ba bai rubuta qul a'udhu bi rabbil falaq ba. Su kuma sauran sahabbai gabaki ɗayan su inda suke ganin a'a qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq suna cikin Qur'ani. Shi idan aka sa shi heading din irin wannan committee ya al'amari zai kare. Kun ga za a samu matsala. Sannan na uku kuma shi yana kasar Kufa. Tafiyar kilomitoci masu yawa. Su kuma waɗannan da aka ɗauka aka sa aiki cikin garin Madina suke kawai kowannen su zai tashi daga gida ne ya tafi. Shi ko wancan sai an je nisan duniya kamar a ce kana Lagos sai an ɗauko na Lagos an ce ya zo ya yi aiki alhali ga wani nan cikin garin Sokoto yana iya shi. An fahimci wannan? Da haka Uthman ya ga cewa babu buƙatar lalle ne a ce sai an sa Abdullahi dan Mas'ud cikin wannan aikin. Shi ko dan Mas'ud yana ganin dan mi ba a sa shi ba. Ba wai yana ganin cewa kofin Qur'anin ba na ƙware ba ne. Abin da yake gani a dan mi ba a sa shi ba. Wanda muna da ruwaya Imamun Nasa'i ya zo da hadisi a littafin Sunan Al-Mujtaba. Hadisi na 563. Sa'annan Al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak al-Sahihain a ainihin hadisi na 2897. Abdullah bin Mas'ud yana cewa ala qira'ati man ta'muruni aqra'u. Yace yanzu me suke nufi? Qira'awa suke nufi in yi. Domin da mala'ika Jibril ya zo saukan mu Annabi Qur'ani
sai ya saukar da alqur'ani akan harafi bakwai. Kamar misali in a ce da Hausa ne aka saukar da alqur'ani, sai a saukar ma annabi shi akan Hausa bakwai. Kila a ce Hausan Kano, a zabi Hausar Zazzau, a zabi misali Hausar Daura, a dauki Hausar Sokoto, a dauki Hausar Ina, a samu garuruwa bakwai. Kun ga akwai bambanci tsakanin Hausa Hausan ko ba haka yake ba? Ila in akwai aya inda ake magana a ce ai yayi kwana, kaga ga Hausa Sokoto sai a ce yayi kwana ko? Ga Hausan Kano fa sai a ce yayi bacci. To da Annabi ya tashi sai ya karantar da Dan Mas'ud nau'i na qira'a guda, ya karantar da Zaid bin Sabit nau'i daban, ya karantar da Ubay nau'i daban, ya karantar da wani nau'i daban, ya karantar da wani nau'i daban. Ina fatan an fahimta. To nau'o'an nan sai zama tun lokacin Annabi wasu sahabbai ma cikin makarantan suna samun rikici kan wannan. Na ba mu misalin Umar da ci muyi kwallon wani ko? Ya kai shi wajen Annabi ya ce, ya Rasulullahi, na je na karanta Qur'ani ba yadda ka karantar da ni ba. Annabi ya ce, ya kai Umar karanta. Umar ya karanta, manzo Allah ya ce, haka Allah ya saukar da shi. Ya ce, kai kuma karanta. Ya karanta, ya ce, shi ma haka Allah ya saukar da shi. Akai Umar misali da sakkwatanci ne ka yi amfani, shi kuma ya amfani da kananci. Ina fatar an fahimta. To sai zamanto wasu sun musulunta sun shigo cikin addinin musulunci, sai su gwama tsa su ɗebi sakkwatanci da kananci da zazzaganci da dauranci da ina, sai su muyi shi su haɗe wuri ɗaya su kama tafiya da shi. Ka ku ga anan za a samu nau'in karatun Qur'ani idan ka yi combination, shi ya yi nau'i ɗaiɗai har nau'i miliyan ɗari na karatu daban-daban na Alƙur'ani. Ka je ka yi combination ka haɗa ka gani. Sai ya shi nau'i miliyan ɗari na karatun Qur'ani, ni na faɗi. Idan an tambaye ka ce ni na faɗi, za mu sa formula ta combination, ko kuma su je su yi amfani da formula ta combination, ko ɗan secondary ya iya taƙila, ko ɗan matriculation wanda duk ya iya mathematics, ya ɗauki ayoyin nan ya ɗauki waɗannan huruf ɗin ya yi mixing nasu kan ayoyin nan gabaki ɗaya, ya harhaɗa ya harhaɗa ya gani nau'in karatu nawa za a samu. To tun lokacin Annabi an fara samun waɗannan matsalolin. To lokacin Annabi masu imani ne gabaki ɗaya. To yanzu kuma lokaci ya tafi mara imani sun shigo. In waɗancan masu imanin suna samun matsala, kuma akwai alƙali Annabi wanda ke da ya yanke hukunci kowa ya aminta. To yanzu akwai wani alƙali mai yanke hukunci? Sannan ga marasa tsoro Allah sun shigo. Sai Usman ya ce, to a ɗauki cikin waɗannan haruffan bakwai, a ɗauki harafi ɗaya sai a aje shidda, a aza duniya bisa ɗaya ɗin. Dama bakwai ɗaya Annabi bai ce dole sai an yi karatu da bakwai ba. In an samu ɗaya an ɗora duniya, sauran kuma a yi haƙuri da su saboda maslaha, saboda tsoron Alƙur'ani a yi haƙuri da sauran. Sai su zauna can gabakin wasu masana. Amma dai abinda za a fitarwa ga kowane irin mutum shi ne harafin nan ɗaya. Idan an yi haka ya yi. Ina fatar an fahimta. To kamar an ce a ɗauki harafin da Zaid ɗan Sabit ke amfani da shi. To ana cikin haka shi ne sai Dan Mas'ud ya ce, to yanzu shi ga Annabi ya karanci nashi. Shi nashi ga Annabi ya karance shi. In nashi na kananci ne, to ga Annabi ya karance shi. A ce ya aje kanancin da ya karanta ga Annabi ya dawo ga sakkwatancin da ba ga Annabi ya karance shi ba. Yake to ala qira'atin man ta'amuru ni aqra'u, akan qira'awa suke horo na in yi karatu. Laqad qara'atu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bid'an wa 70 suratan,
yace na karanti sura sannan su ce in aji karatun da ni gabaki annabi in dauki karatun da Zaid ya gabaki annabi wancan karatun gabaki annabi ne karbe shi wanga ko ga Zaid shi kuma Zaid ya karbo ga annabi wanga na shiga cikin jirange isnadi wancan ko daga baki annabi directly yace ban aji abin da ni jiya gabaki annabi in dauka in dauki abin da wani yace ya jiya gabaki annabi yace to na karanti sura 70 da wani abu gabaki annabi kun ji shi da kai ne ya fadi ko na'am bai karanti qur'anin duka gabaki annabi ba yace wa inna zaidan la sahibu zu'abataini yal abu ma asbiyani yace lokacin da ni wannan karatun ga annabi shi wannan Zaid din yaro ne dan karami mai tukkuwa bisa kai yana da irin tukka nan da Larabawa ke mai yara mai tukkuwa bisa kai yana wargi da yara bi ma'ana lokacin da ni wannan karatun Zaid na canna wasa da ƙasa na riga shi karatu ga hannu annabi sannan a zo a ce za a zabi a ce tashi qira'a za a zabi ba tawa ba yace dole a aje a dauki tawa a wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a sahih hadisi na 4987 Tirmidhi a al-Jami' hadisi na 3104 Abu Ya'la ya zo da shi a musnad nashi a cikin musnad Abi Bakr as-Siddiq hadisi na 63 Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ya ma'ashar al-muslimin ya ku jama'an musulmi kaifa uzalu an jam'il mushafi ya za a cire ni a batse ni daga tattara al-Qur'ani ni ba sa ni cikin wannan aikin ba wayta wallahu rajulun wani mutu ya jibin ciwon ga aikin wanda bai kai daraja ta ba wallahi laqad aslamtu wa innahu la fi sulbi rajulin kafirin yace wallahi lokacin da ni musulunta shi yana can cikin tsatson wani mutum wanda ko musulunta bai ba bi ma'ana ba Zaid ba ko baban Zaid ma Abdullahi dan Mas'ud ya riga shi musulunta sai ya musulunta ba a haifi Zaid ba sanzan Zaid yana can cikin tsatson mahaifi ne wanda ma kafuri ne lokacin ko musulunta bai ba yace to ya za a ce a janye ni a jibinta wannan aikin ga irin wannan mutumin Abu Wa'il dan ne daga cikin daliban Abdullahi bin Mas'ud yace kai da aka yi wannan qadiyar ta tattara al-Qur'ani Abdullahi dan Mas'ud ma minbari ya hau yace khataba ibn Mas'ud alal minbari dan Mas'ud yayi muna hudu ba akan minbari fa qala yace kaifa ta'muruni yace ya kuke horuna an aqra'a ala qira'ati Zaid ibn Thabit in rika karatun Qur'ani ga qira'a ta Zaid dan Thabit wa qad qara'tu min fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid'an wa 70 sura yace alhalin na karanci sura 70 da wani abu daga baki annabi sallallahu alaihi wasallam in aji abin da naji daga baki annabi in dauki na bakin Zaid yace wa anna Zaid ibn Thabit la ya'ti ma'al gilmani lahu zu'abatan yace alhalin sadda ni karatu nan ga hannun annabi ga baki annabi Zaid yana can yana yawo da yara yana da tukkaye wasu tsoraye guda biyu bisa kai ne yace wallahi ma unzila min alqur'ani illa wa ana a'lamu fi ayyi shay'in nazala yace wallahi babu wani abu na alqur'ani da ya sauka face na fi kowa sanin cikin wani sha'ani ne cikin wani al'amari ne wannan aya ta sauka yace ma ahadun a'lamu bi kitabillahi minni babu wanda yafi ni sanin littafin Allah yace wa ma ana bi khairukum ba naci na fi ku ba yace ba ni ne mafifici ba amma dai na fi kowa sanin littafin Allah to kaga shi ana shi tunani yafi kowa sanin littafin Allah amma kuma annabi ya ce wa aqra'uhum ubayyu wanda yafi kowa ya karatu littafin Allah shine Ubayy bin Ka'ab an fahimci wannan a ce kun ga shi iya nashi ijtihadi iya nashi sani bai san akwai wanda yafi shi iyawa ba
wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud yana a littafin Sunan al-Mujtama na Imam an-Nasa'i hadisi na 2063 Imam al-Bukhari ma yazo da irin shi hadisi na 2000 a sahih Muslim hadisi na 2462 to bisa ga wannan kun ga sabanin da aka samu da dan Mas'ud ko ba wani sabani bane to wasu sun yi tarwece hadisan ƙarya malaman sunna sun kawo hadisan na ƙarya domin kai ka san ƙarya ce in ma wani ya fadi kace ai wannan hadisin na ƙarya ne to sai wasu su zo su kwakwaso waɗannan hadisan su zo suna ta karanta muku sai ta bada reference da littafin malaman sunna in ka ji an bati littafin malaman sunna sai kace eh gaskiya ne alhalin menene manufar malaman sunna na shigowa da waɗannan hadisan cikin littafin su domin su karantar da kai ba gaskiya bane sun baka isnadi sai ka je ka dibi isnadi in baka iya dibi isnadi tun farko kuma littafin ba su rubuta shi don irin ka ba ilimin ka bai kai ka bude wannan littafi kai karatu ba in ko kana iya duba isnadi me yasa ka dauki waɗannan hadisan da ifai masu da iful isnadi ka rika hujja da su Ibn Kathir a cikin Fadailul Qur'an yana cewa Uthman radiyallahu an jama'an nasa ala qira'atin wahida Uthman ya hada mutane akan karatu guda akan qira'a daya akan harafi daya cikin bakwai ya aja shidda la'alla yaqtalifu fil Qur'an domin kada mutane su rika sabani cikin Qur'ani wa wafaqahu ala zalika jami'us sahaba kuma dukkanin sahabbai gabaki ɗaya suka dace da Uthman akan haka babu wanda ya jayayya wa inna ma ruwaya an Abdullahi bin Mas'ud yace abin sani kawai an ruwaito ga Abdullahi dan Mas'ud shay'un min at-tadabbur wani abu ne fushin shi bi sababi annahu lam yakun mimman katabal masahib dan dalilin ba a sa shi cikin waɗanda sun ka rubuta littafin na Allah ba watan Qur'ani ثم رجع ابن مسعود الى الوفاق sannan dan Mas'ud ya dawo kuma daga baya da ya huce ya dawo ya gano kuskuren shi ya tuba ya bi Allah ya bi manzon Allah dama mai biyan Allah ne ko mai biyan manzon Allah ne ya dawo ya gyara ya bi hanya ta sauran mu'minai to in ma ka ce Abdullahi dan Mas'ud ya bar duniya bai yadda ba to bayan wucewar shi ai ijma'i kuma ya sake haduwa ijma'i kuma duk lokacin da ya hadu shikenan dan haka wanda duk ya kauce mai ijma'i yace qur'ani ba daidai yake ba ko an yi wani ƙari ko an yi wani rigi cikin alqur'ani wanda yana cikin waɗanda babu sabani cikin kasancewa su kafirai Shaykhul Islam yana fadi yace irin wannan yana cikin waɗanda ko sabani babu na kasancewa su kafirai dukkanin mu'minan duniya sun hadu akan cewa Qur'ani cikakke ne don haka kada ka taba sakewa wani ya sauke ka bisa ga wannan kyakkyawar fahimta to don takaitawa yana daga cikin ayyukan da Uthman ya yi mafi girman ayyuka sake fadada masallaci Annabi a lokacin an samu futuhat birane da dama sun shigo karkashin musulunci lokacin Abubakar an ci wasu birane lokacin Umar kuma an samu ci gaba fiye da yadda ake zato daulolin duniya manya-manya Amerikawa na wannan lokacin an fahimta super powers na waɗannan lokacin musulmi sun ci su yanzu sun dawo ƙarƙashin musulunci mutanen musulunci mutanen al'ummar musulmi sun lunka linkin balinkin masallaci Annabi ya kunci da ya kunci lokacin Umar yasa aka ƙara mai girma sai dai an gina shi da bulon laka irin wanda aka yi shi lokacin Annabi an yi shi da gimshakai almudai pillars irin waɗanda aka yi shi lokacin Annabi na itace ne itacen da bine ne aka yi filolin masallacin da su to yanzu masallacin yayi rauni
filolin sun tsufa kana ganin filolin suna dan nuna alaman za su fara kakkarewa sannan ga al'umma kuma ta cika to ko a lokacin annabi Uthman shi ya sai filayen da suke yiwayen masallaci ko aka ƙara mu masallaci girma to a wannan karon sai dawo ya nemi dukkanin masu gidaje waɗanda suke kusa ga masallaci su sayar domin a ƙara mu masallaci girma suka ki sayarwa da kyar dai da wahala wasu ma sai da aka sa aka kamo su aka tsare su yace inda Umar ne kuna mishi haka dan kun same ni mai sassafci in Umar ne in ya kire ka ai da gudu do haka ya ƙara mu masallacin girma aka ƙara mai fadi ta wasu jihohi ta jihar Gabas ɗin ne ba a ƙara mishi girma ba saboda dake ummul mu'minina Aisha nan kabarin annabi yake kabarin Abubakar da na Umar a lokacin suna wajen masallaci ba ciki suke ba to suna gudun su jawo su su mayar da su ciki don haka ba su ƙara girman masallaci ta wannan bangaren ba masallaci ya yalwatu a lokacin Uthman yasa aka gina shi da siminti sa'annan aka mai filoli na kankare irin wannan da ake yi yanzu aka yi filoli masu ƙarfi aka guggunta ƙarfa aka sa ciki ginin masallaci ta yi kyau aka ƙawata masallaci har ya kasance duk wanda ya zo dibi masallacin ya san al'ummar musulmi sun girmama masallaci annabi kun ga za ka tarar da cewa dukkanin ayyukan Uthman ayyuka ne na taimako addini ko ayyuka ne na kishin Allah na kishi addinin Allah sa'annan a lokacin Uthman an samu futuhat an ci manya-manyan birane nan cikin Afirka ƙwarai da gaske musulunci ya shigo ba dan da irin su Uthman ba ma kila da yanzu kai mai zage Uthman da yanzu ma kila sunan ka Eze ko sunan ka Marcus da haka su Uthman su suka fadada musulunci cikin Afirka addinin musulunci ya shiga kasashe da dama daga cikin kasashen gabascin yammaci da kasashen abin nan arewacin Afirka kasashen arewacin Afirka kasashe da dama suka shigo cikin addinin musulunci bisa ga jihadi da nasu Uthman wasu wurare da suka yi ridda kuma ya sake yaƙi su aka sake tankwasar da su aka mayar da su cikin musulunci aka shiga wani yanki na kasar Spain can cikin Europe aka mayar da su cikin musulunci aka sake shiga cikin kasar Turkey aka yaƙe su suma haka aka yi ta fadada musulunci don haka an ci birane da dama wanda sai mu kwana 10 muna lissafin yanda yakin ya kasance da kuma yanda aka ci kowanne birni ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗannan biranen to amma dai a dunkule an ci birane da dama sun dawo ƙarƙashin musulunci haka ma a lokacin na Uthman an haɗu da musibukan masu yawa wanda dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da haɗuwa da waɗannan fitintinnun ya ce za a haɗu da waɗannan fitintinnun domin ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa mutuwar Umar ita ce farawar fitina ga musulmi Umar shine kofa shine kyaure shine gambu wanda aka rufe musulunci da shi wanda sai an bude gambun sannan fitina ke iya shigowa cikin musulunci sai an bude kyauren sannan fitina ke iya shigowa don haka fitina ba ta samun mutane ma da mu Umar na cikin mutane Imam Tabarani yazo da wannan hadisi a littafin Mu'jam al-Awsat hadisi na 1966 Ibn Asakir yazo da shi a cikin Tarikh Madinati Dimashq juz'i na 44 shafi na 334 sa'an al-Hafiz ya tabbatar da cewa mazaizan wannan hadisin mazaizan isnadin shi siƙoƙi ne kamar yadda yake a littafin Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 391
annabi ya ce la tusibukum fitnatun ma dama hadha fikum wa ashara ila umara yace fitina ba za ta same ku matsawar wancan ya zama cikin ku yayi nuni zuwa ga umar da ƙarshe annabi yace kuma wannan kyauren wannan kofar yace maimakon a bude ta kariya ta za a yi da buda ta za a yi da in fitinar ta shigo ana iya a kora ta a rufe ko to amma an kariya kyauri an kariya gambu fitina na da dama dare da rana ta rika shigowa kuma haka aka yi fitinar ta rika shigo ma musulunci dare da rana don haka Usman ko da ya hau shugabanci an riga an bude kofar fitina don haka fitintinu suka yi yawa sa'annan waɗannan futuhati da aka samu dacan shugaban musulunci baki ne ƴan garuruwan nan na musulunci an ci bakar fata an ci kowane irin launi na fata biranen da suka dawo karkashin musulunci sun lunka kansu linkin baninkin an ci dauloli waɗanda suke wayayyen mutane sama ga shekara dubu wanda laraba ko da annabi ya zo mutum ɗaya ya iya rubutu cikin su su ko waɗancan mutanen marubuta ne makaranta ne ƴan duniya ne daular Rumu da daular Farisa ƴan duniya ne sun iya duniyanci matuƙa da haka za su fi ƙauyawan larabawa wayo za su fi su wayewa wayanda ƙauyawan larabawan da dama daga cikin su ma musuluncin bai yi da ratsa zukatansu ba ko qalatil a'rabu amanna qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ كَغَنَا اللَّهُ مَدَوْكَكِنْ سَرْكِيَنَا نُونَا مُنَكْ أَوْيَاوَنْ نَنَّدَاجِي نَلَا رَبَاوَا وَدَنَّبَوْ سَسَنْكُومِي بَسَيْ كِيو waɗanda da yawa daga cikin su ma an civilized mutane ne waɗanda ko sun bude baki sun ce su yi imani dai imanin bai wada shiga zuciyarsu yadda ake so ba don shi ne wani wuri Allah madaukakin sarki yake cewa al-a'rabu ashaddu kufran al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa azdaru alla ya'lamu وأزدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله وأزدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم قال الله مدوكين سركياتي ودن اللاربا والنقوي na dazuzzuka ashaddu kufran sun fi kowa tsananin kafirci wa nifaqa da kuma munafici kuma sun fi kowa yiwuwa na butulci ma Allah sun fi kowa wani hadisi ma annabi yace kafirci yana can bangaren makiyaya dabbobi daga wasu kabilun larabawa na mudar annabi ya nuni gare su haka mutane ne masu kuma kaushin hali waɗanda da ka ɗora su bisa ga abu inda na tashi hankali ne to yanzu za ka ga tashi hankali they are so volatile kullun jiran fada suke masu kaushiya hali masu fada da gajiyawa haƙuri da rashin tsayawa su yi bincike su fahimci abu sai su afka irin su ne za ka ji an ce suna yaƙi akan ƙwan zabo su shekara goma suna yaƙi to mutane ne mafaɗata
to akwai irin waɗannan mutanen, to ga waɗancan da suka shigo musulunci ba da gaskiya ba, sai aka haɗu. Waɗancan sun shigo musulunci da wani abu cikin zuciyarsu, an yaƙe su ne, an tankwarar da su, an shigar da su musulunci, amma ba don musuluncin ya karɓi ga zukatansu ba. Da haka ce wanda suke yi su yi imani ba su yi imani ba. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin, ba muminan gaskiya bane. Don haka yaudara ta kawo su cikin musulunci. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yaqda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Na wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Su haka suke dama. To an samu daga cikin masu bautar wuta a ƙasar Farisa, su ne mutanen Iran. Faris ta jiya ita ce Iran ta yau. An samu mabauta wuta waɗanda lokacin Umar aka mayar da su ƙarƙashin musulunci. An samu Yahudawa, akwai Yahudawa ko ina, domin haka sun yaɗu ko ina cikin duniya, su ma an mayar da su akan musulunci. Wasu suna ƙasar Yemen, wasu suna ƙasa ina. Don haka ba su son musulunci. Musulunci ya faɗaɗa, khalifa ɗaya na musulunci ya iya manajin, ya iya riƙe wannan faɗin al'umma, abu ne mai wahalan gaske. Ko musamman wasunsu suna baƙin cikin Larabawa, Ƙurayshawa, dangin Annabi, suna baƙin ciki. Kai ne ma kake tsayawa ka ce wannan banu wane ne, banu wane ne, su Ƙurayshawa suke kiransu gaba ɗaya. Dukkanin Larabawan Makka, su Umar, su Usman, su Ali, ‘yan gidan Annabi ne, ‘yan banu Umayya ne, ‘yan banu wane ne, ‘yan banu wane ne, duka su abinda suke kiransu Ƙuraysh, kallo ɗaya suke musu. Kamar nan Fulani ne, da ɗakai Baturanke ne, ko ba sun luɓe ne, ko ba mine ne, duka kallo ɗaya ake maka dai, ba Fulata ne ko? Ba Haushe ne kai, ba Kane ne, ko ba Zazzage ne, ko ba ina ne, duka shi wanda ba musulmi ba kallo ɗaya yake maka ko? To kamar haka ne kallo ɗaya suke ma waɗannan Larabawan, ba su son su, kuma suna tsananin ƙi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai suka kama shiga cikin dazuzzuka, suna cimma waɗannan Larabawan na ƙauye, suna cusa musu wasu fahimtoci, ana nuna musu cewa gabanni azzalumai ne. Kamar yadda ko a Najeriya duk wanda ke so ya kawo wata mummunar fahimta, idan ya zo abu na farko da zai fara ga zaluncin shugabanni ko? Kaga talaka da an ce mai shugaba azzalumi ne, kai tsaye zai ɗauka. Danna ai ta gwada mai zaluncin, ai ta gwada mai zaluncin, wani zaluncin ma shi da kai shi zai gani. Wani abu zalunci ne tabbas, wani abu ma ba zaluncin ba ne, amma saboda an shayar da shi wannan madarar, ya kwankwaɗe ta, ya fahimce ta, duk abin da ya gani ma zai iya fassara shi ce zalunci. Daga nan ne mai tatsini ya zo, daga nan ne Boko Haram suka shigo ko? Daga nan ne ƙungiyoyi ga sunan Rafida duttunan suka shigo. Aka ce za a yi jihadi a tunki gwamnatin da ba ta Allah ba. Ana zalunci, ana mi, ana mi. To da haka ake cin kan samari ga ƙananan shekaru da ƙaranci ilimi, shikenan sai mutane su bi. Ko da aka wayo gari an tara 'yan tawaye, waɗanda in sun farar da fitina ba a san rangama ta ba. Fitinan Boko Haram an farar da ita ne can farko-farko, yau shekara 10 sadda fitinar ta yi ƙarfi, wuraren 2009. Aka kashe shugabansu, aka yi kashe-kashe kamar abin ya lafa, sai gashi ya dawo, gashi har yau ana cikin shi ko? Ko ba a san ran da za a gama ba. Sannan ina labarin shari'ar musulunci, an kafa ta? Kun ga ba a kuma kafa.
to haka suka shiga suna ta nuna cewa khalifan musulunci bai kyauta ba, yayi kuskure can, yayi kuskure nan, yayi ba daidai ba can, yayi ba daidai ba nan, bai da gaskiya, ba na kwarai ba ne, menene menene. Waɗanda ba su da tarihin gaskiya ba su je suka yi karatu na gaskiya suka san wane ne Uthmanu ba, suka zarge shi da abubuwa da dama. Wanda ya fara wannan aiki ana kira ne Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wani ba Yahudi ne, daga ƙasar Yemen ya fito, wanda ana yi mishi alkuya da Ibn al-Aswad. Ya taso da wannan baƙar fahimta, ya riƙa yaɗa ta, ya yi yawo garuruwar musulunci, ya dasa wannan fahimtar ko'ina. Don haka mutanen Misra, mutanen Basra, mutanen ina, kowannensu ya zura ido ga shugabanninsu su ga kuskurensu. Ko hasali ma su ga shugaba ko wani daga cikin makusantan shugaba ya mallaki wani abu na dukiya, a iyaka fitina kenan. Wanda wasu daga cikin makusanta shugabannin nan tun lokacin Annabi suka mallaki wata dukiya, an je an yaƙi, an ci wani gari can cikin daji, sai a ɗauki wani fili a baka cikin daji a ce ga shi nan matsayin soja, dukiyar ka ta ganima ga wannan filin na an baka. A lokacin filin ba a sai ne taro, bayan shekaru 30 sai filin ya yi daraja, sai a zo ana fidda 50 by 50 ciki babu iyaka, ko da aka diba ka zan babban miliyoniya. Shikenan sai saurayin da ya taso bai yi lokacin Annabi ba, bai san yakin da ka fuskanta lokacin Annabi ba. Aya Qur'ani ta raba wannan filin ta ce abawa ne kaza, bai san sadda aka yi haka ba. Sai ya kalli wannan filin, shikenan sai ya ce azzalumai ne suke shugabancinmu. To haka ne aka riƙe ma jama'ar da suke tare da Usman. Daka suka tuhumci Usmanu da tuhumtoci masu yawa, abin da ya kamata a tuhumci mutum da shi ma da abin da bai kamata ba. Suka taro jama'a mai yawa suka shigo garin Madina, suka ce sun zo cire khalifa. Khalifan ya fito ya same su, ya ce yana so a tsaya a tattauna menene suke zarge shi. Suka ce suna da zargi mai yawa, ya ce to bismillah su fara. Suka ce an ce baka zo yakin Badar ba. To cikinsu gaba ɗaya babu wanda ya zo yakin Badar. Kaga ɗan kafirci ne rashin zuwa yakin Badar, sun fi kowa zama kafiran ko? Ya ce to eh ban zo yakin Badar ba, amma menene dalilin rashin zuwa na? Ya ce yakin Badar ba yaƙi ne da aka fita aka ce za ana yaƙi ba, fita ce aka yi domin a tarbi fataken Quraishawa waɗanda suka ƙwace ma musulmi dukiya a garin Makka, a ɗauki fansa, ba yaƙi aka je yi ba. Sannan da za a fita, ƴar manzon Allah nake aure Ruqayya ba ta da lafiya, tana cikin rashin lafiya. Annabi ya ce to wa zai zauna ya kula da ita, ni mahaifinta ko kuma kai mijinta? Yana yiwuwa a ce Annabi ya zauna, ko kai ne aka ce Annabi ya zauna kai ka tafi ga lalura kana yadda? Kaga ba za ka yadda ba. Don haka sai Usmanu ya zauna ya diba ɗiyan manzon Allah, shi ko manzon Allah ya fita. Don haka manzon Allah shi ne makwahin Usmanu wajen wannan yaƙin. Usmanu ya zauna ya yi jinyarta, ana ciwo nasarar yaƙin, ana dawowa aka cimma ɗiyan manzon Allah ita kuma ta yi wafati. Ganima da ake ba sojoji da suka halarci yaƙin sai da manzon Allah ya isa aka ɗiba aka ba Usman. Ya ce kun ji dalili? Ya ce haka ne ko ba haka ba? Suka ce lalle haka ne, mun ji wannan labari. Suka ce to ai ba shi kaɗai ba ne, a je ga na biyu. Wajen yaƙin Uhud an ce kaya gudu, ya ce to duk wanda ya je yaƙin Uhud aka ce an kashe manzon Allah, cewa an kashe manzon Allah yana barin musulmi zuciya ce ta nasu, sai hankalinsu ya fita cikin jikinsu. Mai gudun ma ya sa abin da yake yi. To Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya ɗungurungum cikin Qur'ani cewa duk wanda ya gudu a wannan lokacin ya yafe mai.
at-taubatu tajubbu ma qablaha, tuba tana rushe duk zunubin da aka yi gabaninta. To tunda Allah ya yafe musu sai kaka suka ce lalle Allah ya yafe musu, mun karanta ayar. Yace to a ci gaba. Suka ce wajen sulhu Hudaybiya ai baka zuwa. Yace to manzo Allah ya aike ni garin Makka. Na shiga garin Makka suka tsaya bayan gari. Ina can inda manzo Allah aike ni aka yi sulhun. Manzo Allah yace zai yaki mutanen Makka in sun kashe Uthman. Ya dora hannu ne ce hazali. Yace manzo Allah ce ni wannan hannun na ku duba wannan nawa ne. Wa hazali Uthman, wannan hannun kuma na dora shi makonhin Uthman. Sauran musulmi sun ka azu hannunsu, Allah ya saukar da aya yadullahi fawqa aydihim. Suka ce lalle fa an yi haka kuma. Mun gamsu da wannan da ka faɗa mana, mun gamsu. Sun ka ce to ai in ka zo Makka baka kasar dami da baka kasar ku ji sarairan fitina. Yace to haka ne, in zo Makka ba ni kasar, in sallah ta kama ni kan cika sallah. Yace saboda kana kasaro ne in kana hali na tafiya. Yace to bangaren iyali na suna zaune garin Makka, don haka ni ina hukuncin dan garin Makka, don haka in ni shigo garin Makka ban kasaro. Yanzu kamar kana da iyali Abuja, kana da su Sokoto. To dan gida kake Abuja, dan gida kake Sokoto. In ka je Abuja baka kasaro, in ka zo Sokoto baka kasaro, saboda ka raba iyalinka biyu. Yace ni haka nake. Sannan Nabi yace ku duba ku gani, taron nan na aike haji mutane ne da kauyuka daga nisan duniya. Wani in ya zo Makka waje aike haji, ya tarar da khalifan manzon Allah ya sallaci azhur raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, isha'i raka'a biyu, ya kuke zato bai koma sallata su hudu hudu har abada. In ka ce mai hudu ne, yace a'a ya yi su biyu a garin Makka, ba zai bar yin biyu ba. Yace kuma yanzu haka akwai waɗanda haka suke, an yi ta kawo mana kukansu da ƙararsu da ƙauyuka da dama, azhar biyu suke, la'asar biyu suke, isha'i biyu suke. Don haka in mun yi hudu dan mu lura da su ne cewa hudu ne, saboda mutane ne masu karancin sani da kuma karamar fahimta. Yace ko ba haka bane, suka ce kai gaskiya wannan fahimtar taka ta yi kyau, mun gamsu. Cikin su akwai mutanen kwarai waɗanda jawo su aka yi. Don haka in an faɗi gaskiya ba yadda za a yi za su tabbatar da gaskiya ce. Suka ce to ai galafi na gaba, yanzu kan ba za ka fita ba. Suka ce kanal qur'anu kutuban, qur'ani da ya kasance guntu guntu yake daban-daban, kowa da abin da ya mallaka ya je karanta. Faja'altahu kitaban, ka sanya qur'ani ya koma guda, dan me kai haka? Yace to inna haka ai sabaqani Abubakar, Abubakar ya riga ni shi ya fara, ni ma na zo nayi. Kuma don a hada mutane akan kalma daya ne, yi musu wa'azi. Suka ce lalle su ma sun gamsu. Suka ce to ga dalili na gaba, innaka ista'malta al-ahdath, ka sa kananan yara shugabanci. Don me ka sa kananan yara shugabanci? Ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Sai ce in na sa yara shugabanci, wanda ya fi ni ya fi ku, ya sa yara sun yi shugabanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ya shugabantar da yaro Zaid bin Thabit, Zaid bin al-Harisa, afwan, yaro Zaid bin al-Harisa dan shekara nawa? Dan shekara 20. Ya shugabantar da shi ga dattawa irin su Abubakar as-Siddiq, irin su Umar al-Faruq. Manzon Allah ya ce Zaid ne shugaba, su Abubakar duk suna karkashi ne, ya ba su command su. Yace manzon Allah bai riga ne ba. Yace kuma Umar ya sa Abdullahi dan Abbas cike shura ta, inda ba a sa kowa sai manyan mutane.
yace ba yawan shekaru ne hikima ba ilimi ne suka ce lalle mun fahimci wannan maganar taka suka ce to ai kuma kasa shugabanci ɗan uwanka ka nada ɗan uwanka shugabanci irin su Abdullahi bin Abi Sar irin su Al-Walid bin Uquba bin Abi Mu'ayt irin su Muawiya ibn Abi Sufyan duka kasa don me kasa su shugabanci shi ma ne ya ba su amsa kuma gashi ana ta gwada mini lokaci ta yi mai shawara dai yadda ya kamata zamu ide sa kammalawa ne gobe ko kuma zamu yi ci gaba da tafsirin muna gobe zamu yi shawara insha Allah domin ana bisa gaba mai kyau dan da ya gama wannan rikicin da su sun koma ba su ko ide kai gida ba suka saki dawowa rikici bai kare ba kenan an fahimta na'am don haka zamu ga yadda ya kamata insha Allah ta'ala ana gwada mini lokaci ga lokacin shan ruwa yana ta matsuwa na'am ga wasu kana ganin fuskokin su sun yi abin nan ga wasu can yin wa yake ji idanu su kuma kamar mai gadin wuta ko to insha Allah ta'ala nan muke tsayawa yau da tafsiri da karatun mu sai zuwa gobe insha Allah ta'ala zamu ci gaba akwai masu buƙatar addu'o'i da dama akwai waɗanda an sace dan uwansu zamfara sun rubuta takarda don Allah suna neman addu'a Allah ya kubutar da shi muna roƙo Allah ya kubutar da shi da dukkanin sauran ƴan uwanmu dake ga hannu irin waɗannan mutanen ya Allah ka taimake mu ka taimake masu taimako addinin musulunci a ko'ina wannan tafsirin Allah ka san waɗanda suka yi tsaye a kan shi tsakanin masu daukan nauyin shi ga radio da sauran gurare da waɗanda suke kokari nau'i daban-daban da waɗanda suka sa taronsu da waɗanda suka sa kobonsu da waɗanda suka sa kuɗin su kaɗan da masu yawa wajen ganin cewa wannan tafsirin ya ci gaba ya Allah ka saka musu da alkhairi ya Allah ka ciyar da su gaba Allah ka ƙara ma kasuwancin su albarka Allah ka ƙara ma zuriya su albarka Allah ka gafarta ma iyayensu Allah ka ba su duk abin da suke bukata duniya da lahira saura al'ummar musulmi ga baki daya ya Allah ka biya muna bukatocin mu ya Allah ka biya muna bukatocin mu masu neman mata Allah ka ba su masu neman miji Allah ka ba su waɗanda suke gida aure Allah ka ba su zaman lafiya Allah ka ba su zuriya tayyiba masu neman ilimi Allah ka ba su masu fuskantar jaraba Allah ka ba su nasara Allah ka san bukatocin mu daban-daban ya Allah ka biya muna iyayen mu da kakannin mu da dangin mu da sauran ƴan uwan mu waɗanda muka sani da waɗanda bamu sani ba waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu Allah ka gafarta musu mu kuma in tamu tazo Allah ka sa mu cika da imani mara lafiyar mu dake asibiti ya Allah ka ba su lafiya Allah ka mai da su gida lafiya waɗanda ma suke gida Allah ka ƙara musu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya Allah ka tayar da mu gobe kiyama ƙarƙashin inuwa al'arshin ka ya Allah ranar da babu wata inuwa face inuwar ka ya Allah sannan ka ba mu makwabtaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gida aljanna rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين